Alila, if I'm Alila. What is Autan Zaki, if I'm Alila, such a worker? Hello everyone, I'm yours one and only His Royal Highness Apostle Ambassador Victor Mikabulus, popularly known as Autan Zaki Ikon Allah Sarkin Waka, the Gospel Emir and the Sarkin Yaki Matasan Krista. I bring you greetings from the city of Jaringo, Taraba State, Nigeria. I am glad to also tell you that I am part of Adoration Beyond Borders project in Brazil. And this is a great program that is bringing believers and worshippers who are worshipping the Father in truth and in spirit from different countries in the world. Please be part of this great project. Jama'a ina gaishe ku a cikin sunan Isa Almasihu wanda ya mutu domin mu akan gici. Ni ne naku Autan Zaki Ikon Allah Sarkin Waka Gospel Emir Sarkin Yakin Matasan Krista. Ina gayyatar ku ne ku hada kai tare da mu domin daukaka sunan Ubangiji a cikin ruhu da kuma gaskiya. A wannan project wanda muke yi, Adoration Beyond Borders project. Na tabbatar muku idan kuka hada kai tare da mu Ubangiji Allah zai sa muku albarka. Wannan program dai ana yin ta a kasar Brazil, kuma da taimakon Ubangiji mutane daban-daban a wasu kasashen duniya suna hada kai tare da mu. Jama'a, kar ku yi kasa a gwiwa, ku ba da haɗin kanku, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaɗa bisharar Isa Almasihu. Na gode, ina kaunan ku. Sharuwa ya yi. Right.